Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da dumdumin sa. A yau ne dai shugaban kasar Koriya ya fitar da sanarwar cewa da a ce za a bashi Najeriya a cikin shekara ɗaya zai gyara komai da komai. To yanzu nan za mu sama cikakken bidiyon ka kalla. Duk da dai an ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi. To amma dai kar ka manta da wani abu guda ɗaya mai sauraro, ina so dan Allah ka dan yi hakuri kaɗan kafin mu sama cikakken bidiyon, ka ɗan ji wannan ɗan sanarwa da zan ɗan iya yi ma. To mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, shugaban ƙasar Koriya ya ƙara da cewa in dai a ƙasa akwai irin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, to gyara ta ba wani abu ne mai wahala ba. Ya ce kamar irin su jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, su ma jagorori ne na gari, amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɓata kariyarsa da yake ya je ya ebo wasu banzayen mutane waɗanda yake tare da su. Sauraro, kamar yadda ka sani dai, kana tare da mai Abaya 24 TV. Kafin mu saka ma wannan cikakken bidiyo ka kalla, dan Allah ka dangula mana subscribe da alamar ƙararrawa, hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Idan dai ka dangula mana subscribe, hakan shi ne zai baka damar samun cikakken bidiyonsa da zarar mun dora shi yanzu-yanzu nan. Bidiyon shugaban ƙasar Koriya wanda yake wasu zantuka kan Najeriya.